Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake haduwa a cikin littafin dafin harshe kashi na 6 na marubuciya Tijjani Iyam. A kashi na 5 idan ba ku manta ba mun tsaya daidai inda Amatullah ta dawo daga talla. Mahaifinta tare da yayarsa suke tambayar ta a ina ta sayar da kunu. Za mu ɗora. Amatullah ta ci gaba da cewa a bakin titi ne Abba, masu tafiya makaranta da gona ne duk suka saye. Shirin da ya yi ya tabbatar min da hasashen zuciyata na cewar bai yarda da abin da na faɗa ba. Zancen da Anty Sauwa ma ta yi ya ƙara jefa ni cikin kogin firgici har na kasa magana da motsi na tsawon wasu mintuna. Ya kamar shatin yatsu ne a fuskar ki Amatullah, ko dai dambatuwa kuka yi a wajen tallar? Baba, ba abin da ya faru. Shatin kwanciya ne kawai don jiya ban kwanta a kan matashi ba. Ta gyara zamanta tana fuskantar Abba da kyau kafin ta furzar da takaicin da yake kwance a ƙasar ranta. Allah ya ji kan iyayenmu ya sabunta rahama a gare su. Tabbas bango ya faɗi, don na tabbatar da ɗaya daga cikin iyayenmu suna raye. Ba za su taɓa zuro ido jikarsu ta yi talla ba, komai talauci da matsin rayuwar da muke ciki. Dan an shaide su da wadatar zuciya da kuma kare mutunci da martabar 'ya'yansu, musamman 'ya'yansu mata. Har muka girma iyayenmu mata ba su taɓa fita ko ina ba. Iyayenmu da yayinmu maza su suke fita domin samar mana abin da za mu gudanar da rayuwarmu da shi. Amma yanzu kai Manniru ka ga dacewar wannan tallan da Amatullah take yi. Zan kaɗe ɗiyar budurwa da ita ɗaura mata talla tana yawon layi-layi, kwararo-kwararo, lungu-lungu da sunan neman kuɗi, wadda ina da tabbacin ba ku rasa ci da sha ba, balle suturar da za ku rufe tsiraicinku. Ya kamata ka farka daga baccin da kake yi. Kai ne namiji a gidanka kuma kai kake da alhakin gyara shi da daidaita shi. Ka sani fa akwai ranar da Allah zai tambaye ka amanar da ya baka, a ranar da babu lauyan da zai kare ka. Numfashi mai zafi Abba ya furzar daga bakinsa, sai da ya muskuta kafin ya ce, wallahi ni ma har cikin zuciyata ba na son wannan tallan da Amatullah take yi. Karka wani rantse min Manniru, kai ne fa namiji a cikin gidanka, kuma da Amatullah da uwarta duk a ƙarƙashin ikonka suke. Idan suka lalace sai Allah ya tambaye ka, don haka zaɓi ya rage gare ka. Ba shakka Maman Umar, dole ki saka shi a gaba kina yi masa huɗubar banza. Ke ki fara gyara naki gidan auren mana kafin ki gyara gidan wasu. Ke Hafsatu, ki iya bakinki, idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri. Zan jure komai a kaina amma ba zan juri cin mutunci ga 'yan uwana ba. Maman Umar kamar uwa ce a gare ni, zan iya karya duk hannun da ya nuna mata yatsa. Dole na furzar da abin da yake cikin raina Manniru. Koyaushe 'yan uwanka gani suke yi kana ɗaukar duka ɗawainiyarmu. Bacin ba haka ba ne. Talle dole ne na ɗaura a 'yata don na rufa kaina asiri. Ina da yaƙinin ko aurenta ne ya tashi, babu wadda zai tsinana mana komai daga kai har dangin naka. A matuƙar fusace Abba ya soma magana kamar zai yi aron baki. Ya ishe ki haka, kar ki wuce gona da iri. Ki ɓace min da gani kafin na yi miki abin da zukata da yawa za su raunana. Tanadin kallo ta ƙare masa tas kafin ta buga tsaki ta wuce cikin ɗaki. Bayan ta bani umarnin tashi daga wajen, a cewarta daga wajensu nake koyo baƙin hali da gardama. Muna shiga ɗaki ta tsare ni da ido, tamkar mai son gano wani gaskiya a tattare da ni. Kar ki bari kalamansu su samu matsuguni a cikin kunnenki, balle har zuciyarki ta amshe su. Ke ga nauce ba jiyau ba. Cikinsu gaba ɗaya waye yake taimaka mana da koda tsinke ne. Koyaushe gani suke kamar duk duniya babu namijin da yake ƙoƙarin sauke haƙƙoƙin iyalansa da wadata su da komai na rayuwa kamar ɗan uwansu. Dan zunzurutun san kai. Dole ne na yi sana'a, haka zalika dole ki je min talla don mu rufa kanmu asiri. Tunda ta fara zancen kaina yake ƙasa har ta gama, kana a hankali na furta, insha Allah Umma zan ci gaba da zuwa, matuƙar ba Abba ne da kansa ya dakatar da ni ba. Bata amsa mini ba, illa ɗauke kanta da ta yi gefe guda. Na fito na yi alwala, na koma na yi sallar azuhur a ƙurarren lokaci. Babu jimawa aka yi kiran sallar la'asar, na yi su gaba ɗaya. Na janyo jiki na zauna a ƙasa kusa da ƙafafunta. Umma kin ga ikon Allah ko? Gashi yau na sayar da duk kunin nan,
ba tare da ko sisi ya yi ciwon kai ba. Dama na gaya miki idan Allah ya so kuma ya datar da mu, ko ana so ko akasin haka, zan sayar da kunin nan. Umma, shi Allah mai nuna iko da isarsa ne akan komai, kamar yadda ya nuna mana a yau. Ko da lakanin nan ko babu, idan ya nufa wallahi ko a cikin gidan nan ne sai kin ga an siye kunun. Ina roƙonki da mu haƙura da wannan abun, ki watsar da duk zantukan da malamin bogin can ya zuba miki a cikin kanki. Ni kuma na miki alƙawarin zan yi iya ƙoƙarina na ganin ban dawo da kwanton kunu ba. Tunda na soma maganar take bina da wani irin kallo da na gaza gane ma'ana da makasudin yinsa. Ta taɓe baki kafin ta ce da ni, ki daina ɓata bakinki don babu abin da za ki ce min na fasa aiwatar da abin da na yi niyya, musamman yanzu da hassada Sahura ya fito ƙiri-ƙiri a kanmu. Dole ne na tashi na tsaya a kan ƙafafuna don na san ba za ta taɓa bari na haka banza ba. Don Allah ki yi haƙuri ki tura mata mugun nufinta. Ke Amatullah, ta doka min tsawar da ya tursasa min yi wa bakina linzami nan take. Kar ki ƙara yi min wannan maganar don na riga da na gama yanke shawara. Haƙuri na bata, na ja bakina na gintse har izuwa lokacin Anty Sawwama ta soma shirin tafiya. A sa'ilin Abba ya tafi masallaci bai dawo ba. Fuska ta ɗauke da annuri nake faɗin, Anty, har tafiya zaki, gashi ko abinci baki ci ba. Kafin ta yi magana Umma ta yi carab ta amshe zancen kamar jira take yi na ce kulle ta ce da ni cas. Ai dole ta tsaya jiran abinci tunda shi ɗan uwan nata ya kawo ya aje. Akan idan ta ya dawo, ai haka ya shigo siƙau, hannu na dukan cinya, don haka ba abin da za mu ɗaura balle har ta yi tsammanin ci. Sosai kalamanta suka daki zuciyata, na ji wani ɗaci a bisa maƙogwarona yana tasowa har izuwa cikin bakina. Satar kallon Anty Sawwama na yi, na ga gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Da alama ita ma zancen ya baƙanta mata ruhi, sai dai bata bayyana shi a fuskarta ba. Ba komai uwata, zan tafi. Dama na gama abin da ya kawo ni kuma mun yi sallama da shi kafin ya fita masallaci. Kin ga kuwa ai babu abin da ya rage. Ta yi zancen yayin da take miƙewa tsaye. Kafin na ce wani abu har ta fice daga falon. Na yi wuf na rufa mata baya, muka fito daga gidan tare har ƙarshen layinmu. Na yi mata rakiya kasancewar ranar babu Islamiyya, kana muka yi sallama na dawo gida. Ganin har lokacin Umma bata ce da ni na haɗa wuta ko kuma ga abin da za a girka ba, ya sa ni shimfiɗa taburma a ƙofar ɗakinmu, na ɗauko jakar Islamiyya na soma tilawa. Kamar faɗuwar arado, haka abin da ya faru da ni ɗazu a wajen talla ya faɗo min a rai. Na ja dogon numfashi na fesar, ina limshe idanuna. Na sha jin ana cewa 'yan talla ba su da kunya kuma ba sa tsoron ta mutu balle ta yi rai, wadda wasu suke amfani da wannan dalilin suke wa duk wata mai talla kuɗin goro. Ban taɓa yarda da waɗannan kalaman da ake faɗa ba, sai yau da na ga zahiri ya kuma faru a kaina. Tabbas akwai babbar matsala matuƙar aka ci gaba da tafiya. Zuciyata ta harba yayin da na tuno irin musayar kalaman da Zaina da mai aska suka yi, da irin ikirari da alwashin da ta yi a kaina. Gaba ɗaya sai na ji gwiwoyina sun yi sanyi, zuciyata ta karaya, raunina ya bayyana. Amatullah, sautin kiran sunana da Amira ta yi ya fusgo tunanina da ya ƙaura daga gare ni zuwa gangar jikina. Na gyara zamana a ƙoƙarin daidaita nutsuwata. Amira, yaushe kika zo kika zauna a nan? Lokacin da kika yi nisa a cikin kogin tunanin da kika faɗa. Na sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ba tare da na tanka mata ba. Wai me yake damun ki ne? Tunda kika shigo na fahimci akwai tsoro da firgici a tattare da ke. Ina ummanki? Ta murmusa kafin ta ce tana cikin ɗaki tana bacci, ki kwantar da hankalinki. Na san abin da kike tsoro. Kafin ta kwanta sai da na tabbatar ta manta komai, kuma ina tabbatar miki ko musayar alburushi suka yi da ummanki, ummata ba za ta taɓa hana ni zuwa inda kike ko mu'amala da ke ba. A wajenta laifin wani baya shafar wani, don haka ki sanar da ni kawai me yake faruwa. Tiryan na kwashe komai na faɗa mata, don ita kaɗai ce zuciyata ta aminta da ita. Dan ɗan wannan abin shine duk kika bi kika tashi hankalinki. In dai har wannan abin zai ɗaga miki hankali, to ai baki shirya yin talla ba, Amatullah. Wannan su ne abubuwan da suke faruwa yau da kullum, kuma duk wacce ta amsa sunan cikakkiyar 'yar talla ya kamata ta san da su.
ta kuma tanadarwa kanta mafita. Kin ga haukan da take koya Amira? Ni wallahi ta bani tsoro har na yanke shawarar ba zan ƙara zuwa wajen talla ba. Ta yi hanzarin katse ni, ai kuwa yanzu ma aka fara ɗaura ɗamarar yaƙi da su zaki ki nuna musu duk abin da suke takama da shi kin dame su kin shanye. Ki fito a cikakkiyar 'yar tasha ki yi musu hauka da naɗe-naɗenta. Hatta shi mai gidan nasu ki yi duk yadda za ki dawo da hankalinsa gare ki ta yadda za ki gasa musu aya a tafin hannunsu. Saƙeƙenai ina binta da kallo har ta kai aya kafin na iya magana. Wallahi Allah ma ya sani ni kan ba zan iya ba. Za ki iya, kuma in har kika gwada ina da yaƙinin ke ce da riba. Ai ko a addini ma an ce ka kare kanka daga wanda zai cutar da kai, kuma ai rama cuta ga macuci ibada ne. Wuri-wuri na yi da ina binta da kallo tamkar na samu majigi, raina cike fal da mamakin zantukanta. Tsoron da yake cikin zuciyata ya bayyana ƙarara a bisa fuskata. Ki nutsu ki nazarci abubuwan da na faɗa miki, don matuƙar tallan zaki da gaske to sai kin shafa wa idanuwanki toka, kin rikida kin koma 'yar tasha ko ma na ce 'yar bariki. In ya so in kika dawo gida duk ustazancinki da za ki yi sai ki yi. Ba na ma fatan na ɗau tsawon lokaci ina wannan tallan Amira. Allah ya sani ba zan iya yin waɗannan abubuwan ba. Dariya ta bushe da shi mai matuƙar sauti, sai da ta tsagaita kana ta ce, lokaci ne kawai zai tabbatar da hakan Amatullah, amma ina da yaƙinin sanda za ki fara ma ba za ki sani ba. Ke Amira uban waye kike wa dariya? Muka tsinkayo muryar Ummi kamar daga sama, duk mu biyun muka miƙe muna kallon juna. Amira ce ta yi magana, don ni kan bakina ya rufu ruf. Da uban wadda ya tsargu nake yi, inda abin da za ki yi kuma to bismillah. Billahi allazi ki fita daga idona Amira. Ba ni da daɗi, yanzu zan yi wasan kura da ke, hakan ba damuwa ta ba ne. Dan girman Allah Ummi ki yi min abin da Allah bai yi min ba yanzu nan. Idan kin cika 'yar halak kar ki bari da numfashina. Amira tana rufe bakinta, Ummi ta cakumo ta da kokawa suka kaure da faɗa kamar ba za su bar junansu da rai ba. Daga yadda na so na raba su hakan ya gagara, sai da baban Adanan ya fito daga ɗaki ya raba su. Duk da hakan Ummi ba ta lafa ba, sai sura take kai wa Amira. Malam ka matsa ka bani waje, yau sai na koya wa yarinyar nan hankali. Sai na nuna mata bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne, kuma wallahi na gaba yayi gaba, na baya sai dai labari. Ke mahaukaciya ce wai, ana raba ku har kina wani cewa a barki? To ga ki gata, ki kashe ta in kin ga dama. Baban Adanan ya yi magana cikin tsananin fusatar da ta bayyana har a kalmominsa. Duk suka yi shiru suka yi zuru-zuru da ido. Lokacin har an yi ca a kansu kowace babata ta fito daga ɗaki. Na lura da ke yarinyar nan Ummi, san baki da kunya, har za ki kalli tsabar idona ki ce wai na matsa na baki waje ki koya mata hankali, ko kin manta wane ne ni? To a matsayina na ɗan sanda ba zai yiwu na zuba ido a yi ɓarna a kan idona ba. Da yake Ummi ce marainiyar wayanka, dole ka ce ita ce ba ta da kunya. In shari'ar gaskiya za a yi, ai kamata ya yi ka bar su fitar da raini a tsakaninsu. Idan kuma adalci za ka yi, kamata ya yi kowanne ka gaya masa magana, ko kuma ka fara tambayar abin da ya haɗa su. Farcin mahaifiyar Ummi kenan yayin da take isowa wajen. Ta riƙo Ummi kana ta zarce da faɗin, ba fa zai yiwu a ce duk gidan nan an sa wa ɗiyata ido ba. Babu uban da ya isa ya takura mata, tunda kuɗi muke biya. Yadda kuma kuke biya haka muke biya. Daga yau na baki damar ki ƙwaci 'yancinki. Duk wanda ya taka ki, ke ma ki taka shi. Komai girmansa, komai shekarunsa, komai furfurarsa. Ai kuwa da kin ba ta lasisin aikata kuskure mafi girma a cikin rayuwarta. Dan duk ranar da tsautsayi ya sa ta yi wa baban Adanan rashin kunya ko kallon banza, sai ne mata raunin da har ta koma ga mahaliccinta, tabansa ba zai bar jikinta ba. Maman Adanan ta yi zancen daidai sanda take fitowa daga banɗaki. Ummi ta mayar mata da martani daidai da zancenta. Billahi lazi ko iyayenki ne suka zo gidan nan suka shiga harkata sai na ba su amsa daidai da su. Balle kuma wani banza. Ummi mijin nawa kike kira da banza akan idona? To yanzu nan zan koya miki hankalin da kika gaza koya wa Amira. Tana rufe bakinta ta tunkaro Ummi.
Kafin ta yi aune tuni ta rotsa mata bokitin ƙarfen da ta fito daga wanka riƙe da shi a hannunta. Kankace kwabo jini ya ce salamu alaikum. Jini kamar an yanka saniya sai zuba yake daga gashin Ummi da ta zube a ƙasa tana burburwa tare da rausa ihu. Wayyo Allah jama'a ku kawo min ɗauki, za su kashe min ɗiya. Shikenan ta tsiyayar mata da ƙwayar idonta. Mahaifiyar Ummi ta yi zancen tana fasa ƙara. Ta riƙo Ummi suka fice daga cikin gidan ko mayafi babu balle takalmi. Nan kuma wani faɗan ya kaure tsakanin baban Adnan da matarsa. Ta hau masifa tana ikirarin duk abin da ake mata a cikin gidan shi yake ja mata, saboda shishiginsa da tsoma baki a cikin abin da babu ruwansa a ciki. Sai ya yi wanka ya yi tsarki ya faɗa a ciki, sai da ya gaggaura mata mari kafin ta yi shiru, don shi a gare sa dukan mace akan abin da bai taka kara ya karya ba ƙaramin abu ne. Sai da ƙurar ya lafa kafin na samu damar bawa Amira haƙuri. Tana bokarewa akan za ta jira Ummi ta dawo su ɗora daga inda suka tsaya. Da ƙyar da su ɗin goshi na shawo kanta ta haƙura sai da magariba